Barka da warhaka. Na kira ka dai ne maka barka da Juma'a. Kuma da tunatar maka cewa yau rana ce da ake son mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ba na shiryar da ku ga wata kalma da take karkashin al'arshi ba, wacce take taskace ta aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace la hawla wala quwwata illa billahi. Idan kace haka sai Allah ya ce bawana ya mika mana komai ya nemi